salati a gun annabi muka karawa wa ali wa sahabi dukkani na sarabi. Auwal ne naku amma waɗansu na ce min ɗan baba. Duniya labari dukka mai hankali zai ganewa. Dauda ne lafazi ne ni da Auwal muke yin zance. Dan uwa na ka gane kafin farci dan tantance. Wanda bai san aiki kullum shi yake neman rance. Duk maza sun fita shi kuma yana ɗaki kwance. Dan uwa na ka duba in baka da shi kai ne kwance. Sai ka tashi ka nema in dare wataran za ka yi dace. Duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. Duniya labari in ka shuka da kyau kaga kairinka. In ka shuka tsiyarka bakin hali dole ne kai girbinka. Dari kamar aiki ne in ka aika shi zai dawo kanka. Kar ka damu abinka ka san hakan tun da kai kaiwa kanka. Allah ka ƙara tsare mu mahassada kar su samu arami. Mai hankali zai gane kainuwa kun ga ikon Allah ce. Shi kumarcin dutse bai fito bai sire tantance. Ga hankali na gane dukka mai san gani na sai zauce. Kaska tarance shi ko kifi ruwa na sai kwance. Neman mu muke yi kun gaye babu mu bayan rance. duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. Lafazi mai waka ɗan uwa zo ka sha labari. Na yi tun fari rashin sani ta sani arami. Sai ta ce mini baby na kai kaɗe ne angona. Da san kani a cikin raina auren kani dai burina. Wai ashe ƙarya ne ta yi ne don ta kassar kalbina. duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. duniya labari Dukka mai hankali zai ganewa. Tabbas na gane wannan hannun ga Allah sa'a ce. Allahu ya mini sauyi tun da ya ban diya mai kyan zance. Ya ce daga Allah samunta sai mai sallah. Ƙaunar ta mata lula ki zo gare ni mushilla.